Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau ma na zo muku da wani sabon bidiyo na yadda za ka samu dala 10 a cikin wani sabon update mai kama da suna Jamgala. Shi ma kamar Jamgala yake amma ba Jamgala bane gaskiya. To da farko dai abin da za ka yi, za ka danna link da na ajiye a cikin comment section ko a cikin description na wannan bidiyo. Amma dai kafin ka ɗauki link ɗin ka tabbatar da ka subscribe da like, sannan ka tsaya kalli bidiyon har ƙarshe da yadda za ka fahimci abin da ake nufi. Kada ka je ka samu kuskure, idan kai tare ba za ka fahimci abin da ake nufi ba. To da zaran dai ka je za ka ga link ɗin kamar haka, za ka danna shi. To yanzu bari mu danna link. Da zaran ka danna link ɗin zai kama Play Store ne. Iya masu Android yake, idan gaskiya ban san ko zai yi da iPhone ba, amma dai da yake da iPhone sai ka danna Play Store, sai ka danna, za ka zaɓi Play Store sai ka zo ka ga app ne kamar Jamgala ne. Sannan kuma kada a yi amfani da Gmail da ka taɓa buɗe Jamgala. Idan ka taɓa buɗe Jamgala to ka canza Gmail, kada ka buɗe tare, kada ka buɗe kala ɗaya. To yanzu bari mu danna install. Da ka zo za ka ga kala application ɗin kamar haka. In ba haka kalar sa ba to ba shi bane, ga kalar sa nan kuna gani. To yanzu ne bari ya gama downloading mu gani. Gashi ne ya fara. To abun ma bai da tsayi sosai, kuna gani. Gashi ne yana sauri yanzu. To bari dai mu dan sa stop na bidiyon kafin ya gama downloading. Ok, to yanzu kamar yadda kuke gani ga app ɗin ya gama downloading. Yanzu da zaran ya gama downloading za ka danna nan inda aka ce play, nan za ka danna. To yanzu bari mu danna shi. To yanzu kun gani da zaran ka danna shi nan zai nuno maka. Dan ya nuno maka nan za ka danna inda aka ce Google. Gashi anan, kada ka danna nan gurin inda aka rubuta ma cookie nan, wannan kar ka danna shi cancel, wannan ma kar ka danna, wannan kar ka danna, wannan za ka danna Google. To Google sai mu danna shi yanzu. To yanzu kamar yadda kuke gani zai nuno ma Gmail ɗinka na cikin wayarka ko guda nawa ne za ka zo. Yanzu bari mu zaɓa kada ka sa Gmail wanda ka yi amfani ka buɗe Jamgala da shi, kada ka sa shi. To yanzu bari mu zaɓi Gmail ƙwara ɗaya sai mu sa. To yanzu kamar yadda kuke gani ga nan za mu sa Gmail ɗinmu. Yanzu gashi nan yana loading, bari ya ɗan gama loading sai a gungan nan mu ga inda zai kai mu. Yana loading, service bai da kyau shi yasa. Bari mu gani. Yana loading, service ba kyau sosai. Service ba kyau wallahi. Wato yanzu kamar yadda kuke gani ya nuna muku waje kamar haka. Za ku danna nan inda aka nuna muku a giri an shi za ku danna, sai ku danna shi. To da zaran ku danna shi yanzu ma zai kai mu cikin app ɗin direct. Mun kammala register. To yanzu bari ya ɗan yi loading, laifin service ne. Ok, to yanzu kamar yadda kuke gani gashi ne ya buɗe muna cikin app namu lahiya lau. Yadda ka san da sam Jamgala haka yake shi ma. To yanzu da zaran bari ya ɗan buɗe muna, laifin service ne kuna gani. Ta ƙasa bari ya nuna muna sai mu je mu danna shi. Service ɗin ok, to kuna gani yanzu kun ga gashi ne ya buɗe muna yadda kuka sa ana buga Jamgala. Shi ma haka ake buga shi, kun gani. Da zarar nuno maka kana iya ka danna nan gurin, za ka ga abin da za ka yi claiming, abin da za ka samu da abin da za su baka. To yanzu ma wannan bane hauku. Yanzu bari mu zo mu danna nan gurin. Gashi na saman nan gurin inda kuka ya nuno mana nan. Gashi na saman nan, bari na nuna muku. To yawa kuma idan kuka yi clearing full line za su ba ku 0.2. Wannan iya ne ba wai abun nan ba. To yanzu bari mu koma gurin namu ta. Yanzu sai ku to ku danna nan. Yanzu nan za ku danna, gashi anan sama. Shine abu mafi muhimmanci. Da zaran baka yi shi ba to wannan bonus ba za ka same shi ba, ko kuma ni zan ce dai ba za ka samu damar cire kuɗi ba idan baka yi wannan ba. Ok, to yanzu bari mu danna shi. To da zaran ka danna shi
ga yanda zai nuno maka nan, sai ka danna nan gurin inda aka ce mai profile. Gashi nan gurin nan zaka danna. To nan gashi nan a nan gurin inda aka ce mai profile, bari nan na muku shi. Gashi nan inda aka ce mai profile, gashi. To nan za ku danna, yanzu ka bari mu danna shi kuna gani. To da zarar ya nuno maka nan gurin da ya nuno ma, nan za ka zo ka cika komi. Kun ga kamar nan. Ok, to da zarar ya kawo ka nan, nan za ku zo, nan za ka yi setting na profile hoton ka. Nan za ka zaɓi gender male, idan kuma ke mace ce na ga sunan dai kuna gani gaba ɗaya na ID na account ɗinka ne. Duk wannan ba sai na nuna muku shi saboda yana da tsaro. Na language, na wannan account. To yanzu bari mu nuna muku yadda za mu yi setting na wannan. To yanzu bari mu danna na account, inda aka danna account ɗin nan gurin gashi nan inda aka rubuta Google bound ɗin nan gashi nan gashi. To nan za ku danna shi. To idan kuka danna shi zai ba ku dama ku sa Gmail ko kuma ku sa fuska naku. To yanzu mu sun nuna mana mu sa Gmail, amma bari mu danna. Za su iya ma su nuna mana fuska a nan gaba kaɗan, amma kai ko shi zai iya nuna muku sai ka sa fuska naka. Idan baka yi shi ba gaskiya to ba za ka samu damar cire kuɗin ka ba. To yanzu bari mu nuna mu gani. Ok, to yayi kun ga sun nuna mana abun nan. To bari mu danna nan wannan. To bari mu sa Gmail, bari mu zaɓi Gmail namu. Ok, to yanzu da zaran ka zo nan inda za ka sa email ɗinka, za su turo ma code a cikin email naka. To yanzu bari mu je mu ɗauka code a cikin email namu duka. Ok, to yanzu kamar yadda kuke gani, da zaran kai wancan kawai za ka rawa kana buga game kana samu coins na kana swap. Sannan idan za ka yi referral kuma nan za ka danna ƙasa. Gashi na a nan ƙasa inda aka ce referral, gashi na a ƙasa. Da zaran ka danna shi zai kawo ka nan inda za ka yi kwafi na link naka, ka je ka tutura mutane. Ga link ɗin da aka gashi nan, kuma za ka danna inda aka ce kwafi. Da zaran ka danna shi, ne inda aka ce kwafi, za ka gashi na ya kwafi. Sai ka je kana tutura mu da wanda kake so. Idan ya rijista za su baka $1, wani ma withdraw shi ne $10. To wannan shi ne, kar a manta da subscribe.